mutumin da ya samu raka'a uku a sallar la'asar sai liman ya sallame yayin da zai miƙe zai tashi da kabbara ne koko zai tashi ne shiru kawai ya ci gaba da karatunsa zai tashi da kabbara ne domin annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi kabbara a kowane sunkuyonsa da kuma miƙewarsa a cikin sallarsa baki da haka miƙewa ne za a yi kabbara menene hukuncin mutumin da ke sai da kayan mata wato suturarsu sai ya amfani da mutum-mutumi na mace ya sa mata suturar don ya tallata hajarsa na farko dai sai da kayan matan ba haramun bane ba halal ne ya halatta kai sana'ar sai da suturar da mata ke sawa amma mutum-mutumi ka ijiye shi a kofar shagonka ka sa masa kayan mata ko kayan maza wannan bai halatta ba a musulunci bai halatta ba aiki ne na yahudu da nasara wanda kuma an mana hani akan koyi da su Allah ya sa mu dace